rayuwa ta sa na shiga damuwa, ga sanyi ga kishin ruwa sabon labari. Farfesu ya ki dafuwa, ƙasauta san magaruwa, daga ji ka san da damuwa ba mai inkari. Da ya zauna cikin uwa, amfanin rai rayuwa mai tarbiya ya fi moruwa, don baya sharri. Motsin kifi cikin ruwa, zance na inda karuwa, zo ku fahimce ni yan uwa, ba ni nufin sharri. Share hawayen ki yan uwa, dama sai yayi faruwa, ƙandira ce a rayuwa wataran sai labari. Ku so masu kaunar ku yan uwa, kar da ku sanya su damuwa, muhimmanci na su da yawa tari tari. Budurwa ta zama tsohuwa, tilas ne inda rayuwa ba mai hanna shi faruwa, Allah ya yi tsari. Ba cuta babu cutuwa, da tsuntsu an samu tsuntsuwa, halittun Allah akwai yawa tari tari. Kakanni sun yi ganuwa don ya zama musu garkuwa, daga sharrin wanda ke zuwa tsohon labari. Kar da ka zama mai shagaltuwa, gunne ma kai ta damuwa, ibada ba ka san zuwa hakan ba alkhairi. Numfashi na ta rabuwa, mutuwa ce ne take zuwa, maza shirya kun ji yan uwa da aikin alkhairi. Wake shuka saman ruwa, Allah ga tambarin uwa, barta da zanen ta zabuwa shine alkhairi. Wanda ya yi ma kafafuwa, kunne hanci idanuwa, numfashi kai ta rayuwa kuma ba yi ma gori. Shi ya halicce mu yan uwa, mai laifi yayi amfuwa, mai roƙo yayi karbuwa, yayi kyauta yayi ƙari. Alkhairai na ta yaduwa, kullum suna ƙara daɗuwa, alfarma ce muke hawa ta hasken annuri. Baban fatin magarkuwa, annabi sani abin hawa, kai na rike ba ni faduwa tushen alkhairi. Allah sa rana ta mutuwa.